Allah da salama ce kafin alkiyama ta tashi mu ma za a yi mana wani kwana ɗaya daidai da shekara ɗaya. Akwai wani alama da za ta zo cikin alamomin tashin alkiyama. Allah zai ja wata kwana ɗaya. Tun safe ka tashi, kai ta harkokinka kai ta harkokinka gaya ma mutum. Kai ta yi ashe kwana 300 aka soke a kwana da 60. Kun san sabai da suka ja haka? Sai suka ce ya Rasulullah ya zamu da sallah farilla. So abin da ya dame su za a yi sallah 6000 a rana. Za a yi azhar sau 365. Za a yi la'asar sau 365. Za a yi magariba sau 365. Za a yi isha sau 365. Za a yi asuba sau 365. Kuma za a yi juma'a 52 a rana daya. Sai dai a dinga kaddarawa kawai ana kaddara yanzu ina ga awa 24 yayi. Azhar ta yi to ai wata, la'asar ta yi ai wata, magariba ta yi ai wata. Haka za a haifi yaro a yayin shi a rana daya. Za a yi wannan rana tana nan tafi kwaya ɗaya ce dan Allah ya nuna mana cewa abin da ya gaya mana na alkiyama gaskiya ne. Za a yi ta kafin tashi alkiyama. Wata ran za a wayi gari kawai kana kwanciyar ka tashi ka farka sai ka ga dan haske haka ko dan duhu kai ka dauka ka koma sai ka kai kamar awa 20 me yake faruwa